cikin shirin namu. Jama'a yau za ku ga na kwanta muku a saman gadonta. Abin da ya sa na yi kwanciyar nan, saboda namiji da yake cin gindi, matar shi ta ce ta gaji ya iya cin gindina. Da mace da namiji ma idan ya fara ci, zai ce gindin ma ya ishe shi, to ba ta iya kwanciya ba. Kun ga na ɗaya style ɗin cin gindi kala-kala ne. Sannan kuma iyawa ne. Amma idan kin ƙware fa za ki iya. Idan ba ki ƙware ba kuma ba za ki iya ba. Idan mijinki, ke idan za ki iya kofar kanshi ta sama, in dai guran shi za ta shiga tsakiyar gindinki, to ki riƙo ta ta sama, ya soka ta ƙasa. Akwai namijin da za ki yi mishi goho, akwai namijin da za ki karkace mishi, akwai namijin da za ki yi mai gwatso, ba sai wai kin yi goho irin da za ki aza hannunki ba, a'a. Irin kwancin ma da nan a haka ma za ki iya mai style ɗin da kike so. Kuma ya zamanto yayin da kika yi mai style ɗin nan, irin kwanciyar nan da na kamar na yi, in za ki yi mai style irin kwanciyar nan da na yi, ya zamanto idan yana cinki, ya buɗe mai nono fa yana sha. Yana ta bayanki amma yana shan nono. Sannan kar ki zo ki wani buɗe mai ki ji ya soka miki kan buren nan can ciki, ya taɓo miki gidan daɗi, ki ce zai kashe ki. Wallahi idan kika samu har wani lamshe ido za ki gani. Kina lamshe ido kina buga kowa, kina kallon sirri da maɗaukinki. Lokacin da za ki kalli sirri wa zai sani, lokacin da za ki sha daɗin ki ya sha daɗi ne wa zai sani. Amma kar ki cuci kanki, kar ki cuce shi kuma ki sake ki buɗe mishi gindi ki ba shi haƙƙin shi. Gindin nan idan kin rufe shi a jikinki, ci ne za ki yi ne, ko ko sayar da shi za ki yi, ko cire shi za ki yi, ba a cire shi ba. Idan namiji ya buɗe ma mace ba shi gindin shi, ki ba shi haƙƙin shi ya ci ya ishe shi. Amma fa kar ya miki cin da za ki yi da shi ba, don akwai su. Na irin haka ɗin da ma na yi sai in yi style ya kai huɗu. Amma saboda kar in lalata gadona ba zan iya nuna muku ba. Sannan akwai mata karuwai da ƴan bariki, kusan irin wanda zai ɗauke ku kwanan gida, kusan irin wanda za ku bi. Akwai mutane da yawa masu kuɗi ba wai ba su da su ba. Wannan abin da zan faɗa muku ya faru ba wai labari zan ba ku.